Assalamu alaikum. Aka ce le 21 Desambar kinga Dimash kinga da ta wuce aka kai mu bututun ganyen mai hari a can a Gadem King. Yanzu abin da ke ba mutane mamaki cikin mutane wanda suka gudu suka bar ƙasa wanda suke goyon bayan tsofon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da aka mishi mulki cikinsu wani ya hauda bisa safi na sada zumunta na cewa za a kai mu bututun mai hari. Ka a kai harin ma gai kenan iya da masaniya a kai. Bancin shi kuma da aka kai harin sai ya ƙara sa bidiyo yadda kuke gani haka gashi na aka yi filme har inda wajen ya watse har inda ganyen mai yake nan ga zuba. Su waranga wata ƙungiya ce ta fito wanda su a'a suna tar da Allah wade na juyin mulkin da aka tsofon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kuma suna cewa a'a ya kamata a sake shi ya kamata a maida shi bisa kan kujerar mulkin shi. Wai shin mutanen da suke yin wanga abin ganin su ba su nan ga jama tsofon shugaban kasa Muhammad Bazoum matsala tunda mu dai mun san Bazoum kin tunda dai an mai juyin mulki amma irin waran abubuwa ba cikin tabi'un shi bane ba. Shi iya can zamne warinsu suna can wata ƙasa suna nan ga gudanar da wani abu akan sunan shi alhali ba shi yasa su ba har su zo suna fa'ida kamar su wajen su jin daɗi ne ma an kai bututun mai hari to su ganin su kamar in sun yi shugaban ƙasa wanga Janar Darme Abdulrahman Chani ne suke so su ɓata ma rai ko menene sun mance kamar shi wanga bututun mai ganyen mai wanga ga sunan ƙasa yake ba ga sunan mai ake cewa Chani yake ba. Wanga al'amari da suke nan gai ba al'amari ne mai kyau ba. Mutane su sani ka bar tunani ka bar ƙasar ka je wata ƙasa ƙasar Nasaru ka zamna sun baka goyon baya suna gwada ma so da ƙauna duk so da ƙaunar da Nasaru za su gwada ma ba su kai so da ƙaunar da suka gwada ma Blaise Compaoré lokacin da ya kashe Thomas Sankara ba. Ba su kai goyon bayan da suka ba Mobutu ba na Zaire amma yau ina suke. Mutane su sani fa ba a sake mutuwa suna ko dai menene aka yi dai ƙasar ka ce Niger kinga ce ko ta dade sai ka dawo baka san abin da Allah zai yi ba kuma Nasarun ga ba su da tabbat ko kaɗan yau kaga sai rike ka gobe in a samu wata masaniya ce in a samu wani sarari ne ma su da kansu za su mai doka. Ana tir da Allah wadda da irin wanga abin da suke mu dai kullum fatan mu munafiki in na cikin gida ne in na waje ne tun wani mai so ya kawo mana tashin hankali tun wani mai so ya kawo wani harziki a wani ƙasa ta mu ka Allah ya bashi nasara kuma Allah tona mai asiri.